Ababen da ke haddasa wa mata infection wato ciwon sanyin mara, wanda wani lokacin ma yake hana haihuwa kwata-kwata. Kama da zubar da ruwa mai ƙarni, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba da wasu ababen da dama. Wani lokacin idan an gama saduwar aure, wasu mata kan kwanta da maniyyi bayan saduwa. Wannan babban hatsari ne da kan kawo cutar sanyin mata. Sannan wannan cuta tana matuƙar son waje mai damshi kamar bakin farji ko kuma al'aurar namiji. Wanke farji da sabulu abu ne mai hatsarin gaske. Alamomin shigar ƙwayar cutar infection: na ɗaya, ƙaiƙayin gaba; na biyu, zafin yayin saduwar aure; na uku, yawan ciwon mara; na huɗu, fitar ruwa mai ƙarni; na biyar, bushewar gaba da shauransu. Wannan suna cikin alamomi ababen da ke sa cutar sanyin mata. Abubuwan da ke haddasa sanyin infection: na ɗaya, rashin canza fan aƙalla sau 3 a rana; na biyu, yawan saka hannu a farji saboda hannu yana da miliyoyin microorganism; na uku, yawan saka magani da matse farji domin samun daɗin jima'i; na huɗu, yawan shan maganin gargajiya domin saka matsewar farji; na biyar, shan maganin antibiotic ba da izinin likita ba; na shida, saka wandon fan da damshin sanyi wanda bai bushe ba; na bakwai, yawan tsarki da gurɓataccen ruwa da ruwan sanyi; na takwas, yawan zama a saman siminti ko dakali; na tara, saka tsumma ko raga yayin jinin al'ada; na 10 shine sharing ɗin wando pant musamman ga 'yan makarantar kwana mata boarding. Wannan yana daga cikin ababen da ke haddasa mata cutar toilet infection. Yawan ƙazanta a toilet da rashin tsabtace banɗaki, wannan shine sai an kiyaye. Shawarwarinmu gare ku: na ɗaya, tsabtace farji; na biyu, tsabtace banɗaki; na uku, canza fan aƙalla sau 3 a rana; na 4, saka always yayin al'ada; na 5, barin shan maganin mata da sakawa a farji; na 6, yin tsarki da ruwan ɗumi. Da fatan za a kiyaye. Wannan su ne kaɗan daga alamomi da muka kawo muku game da cutar sanyi na infection musamman ga mata. Kar da ku manta, wannan al'amari yana zuwa muku daga cikin tashar taskar al'umma ne ƙarƙashin Altakawa Research and Herbal Medicine Center. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu don fa'idantuwa da abin da zai taimake ku ya taimaki lafiyanku. Ladan wannan al'amari da muka sanar da ku shine a yi wa annabi salati, wato salati 10 ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko kuma mata yassara. Haza bis salam, jazakumullahu.